Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku hana a yi tagging ɗinku a Facebook, yadda za ku hana mutane yin tagging ɗinku a Facebook. Da farko dai kafin mu fara bidiyon, dan Allah ga wata alama nan daga ƙasan wannan bidiyon an rubuta subscribe da jan rubutu, dan Allah ku danna min ita. To za ka yi dai amfani da normal Facebook ne, wanda shi Facebook Lite baya yi. Ga normal Facebook ina da shi. Idan ka shiga sai ka danna wannan layi guda uku daga nan sama gashi nan. Sai ka yi ƙasa haka, za ka nemi setting and privacy, ga setting and privacy, sai ka kuma danna kan setting, sai ka yi ƙasa haka. Idan ka yi ƙasa haka za ka nemi profile and tagging, ga profile and tagging a nan wajen, sai ka yi ƙasa haka, ga wani waje na an rubuta tagging, sai ka danna nan wajen. To nan gashi nan ka gani nan a everyone yake, nan kuma friends on friends, nan kuma friends, nan kuma friends and sub, sai ka danna inda aka rubuta see more din nan haka. Gashi nan daga nan ƙasa an rubuta nan ƙwallimi, sai ka yi tick a kansa, sai ka fito, sai ka kuma shiga wannan na biyun gashi nan. Nan ma sai ka danna ƙwallimi din nan haka, sai ka kuma fitowa. Na wannan na ukun shi kuma review din nan, shi kuma sai ka danna ka kunna wannan abun, sai ka kuma fitowa. Sannan sai ka koma nan wannan na ƙarshe din gashi nan daga can ƙasa shi ma haka, shi ma sai ka kunna wannan alamar makunnin. Da fatan za ku danna subscribing akan wannan tasha, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Na gode.